Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna godiya ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka dinga zuwa ziyararmu daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma waje saboda nuna goyon baya da addu'a a cikin wannan lokaci. Muna tunawa jama'a cewa a wannan lokacin akwai annoba ta wannan cuta ta coronavirus. Jami'an lafiya a ma'aikatu daban-daban a duniya sun nuna cewa hanyar rage yaduwar wannan annoba